Nyama acha makantege nzoma biya. Mmanzo sora chensole. Obdia brato nesu tuma. Na so dinda man obima ni tuma madan dashe ko kuma to jira ka tipa ka tipi dima. Katima ko. This will now munna borshe. Din ko na ona cha ana kujia shamuna. Mbami ade ni tuma na de bana nriye shi. This will na kujia la. Jia na umana bora. Kara yin ban mi ban sharan bi program man. Kamar DJ ne media na. War ban sharan dan da kwam. Ula kare bu. Mo ku bu kama pa aman du na conversation ma ya kan bu. Ati ya dana bu. Ati tarle na voru dima. Well, program ma da changa fe yana. Ta kanil kam suru nawoni organize program ka changa ma da changa ma. Suru ma satile katima ma tum jam fe yana. Performance ma changa success. Jaza mami langu to lam la ka bi ana ba karfu ama na ayu kufu nasara ben because the changa fe yana. Ni de tihar ni program di nang shama da ban nang la ku tam la kan so. Oyubo Marina Matata. Ala je kama ni Marina. Marina Zaman. Okay, mankala lu mai yabala. Ai bura nyem bol makala da sasa mabukana drone to bugota. Alma yiban ya kan wada kuma nan mulkin na gafa. Kai chale de gabur mara su kan na wudi nan ma katuma bang sambuye mani nye akta mani nye rapa. Mu ma za sa kasari nan. Dalla. De fiala. Yimu mama amin de kadama de yo to ashele ni wancan te tar mama. Sa chan yila mama ko mama. Amma mami ne ni mu hashi ka te chan mama. Doso ayel me to ashele un ku so amire ya. Yini yer masashe kamza na zama ba da tuwanin. Kai ka zo waye to tina man sama zo son fila de bara. Ada wala mampaima. Yushema ni yimakakuna. Ka solo sha dwema. Ni kan bang na wuni o gamam pabia pa. Mama wali yila solo. Ni makasama. Kama kasama to ashe zamatu memo. Choko ye zamatu kam papa kram float zamatu. Na wonzo zamatu na ni zamatu na kadunya. Dala mbi kan yi buha. Kan yendi woni e yutra mo no mamba mo